rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu 'yan Najeriya. Sunana Adam A. Zango, sarkin mawaƙan Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP. Abin da ya sa ni ɗan yi wannan ƙaramin bidiyo, ina so in jawo hankalin 'yan Najeriya. Abin da muka fito ba shi muka samu. Kuma duk wani abu da ya faru a baya sai ka ce PDP. To shi gashi Ubangiji Allah ya kama lokacin da PDP ta yi rawar gani ta tafi. Yanzu kuma muka zo muka shiga wani yanayi wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka nake so da ni da masoyana, manyan masu kuɗi da talakawa, kai duk wani wanda ya san cewa shi masoyin Atiku to ya fito. Mun haɗu da mu da mabiya Atiku Abubakar, sai muka yi tunanin cewa a yadda muka tsinci kanmu a cikin halin da muke ciki na tsadar rayuwa, kuma ya tashi babu yadda muka iya, to mu kira Atiku, don Atiku tun da ya tafi Dubai da aka gama zaɓe bai dawo ba. To muna so mu yi amfani da wannan damar domin mu kira shi yasa muka ce za mu haɗa waƙa mai tsafi wanda za ta sa mu kira Atiku Abubakar ya dawo Najeriya. In ya dawo Najeriya, to mun tabbatar da cewa hankalinmu zai kwanta, za mu ɗan jira lokaci ne kaɗan kafin zuwan 2023. Don haka duk mutumin da ya san masoyin Atiku ne, mun ɗora masa nauyin naira 500 zuwa sama da haka, duk abin da kai ra'ayi. Za mu yi waƙa wanda take mai jan hankali, kuma wanda za ta sanar da 'yan Najeriya cewa an gudanar kan zabo a kai mana. Account number ɗin shi ne Diamond Bank 00 978 8 zan sake ban san sa kudin a akawuntin wani ne. Yawwa, Diamond Bank 00 978 4 75 14. Diamond Bank. Sai mun ji ku jama'a.